Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokina. Barka da zuwa. Kai. Bari ajiye abun corona. An zo lafiya? Lafiya lau. Ya hanya. Wannan fa. Wallahi abincin da na kawai da kuma nake son da in ci ma yanzu kuma. Ai to ka gani ma ban karya ba. Ai gaskiya ga yanzu ka ci kawai gona. Mu bi ta kan. Kawai ta kula da abokina. Kai amma fa na yi sa zuwa. A gaskiya. Na yi sa zuwa. Ai sa ake irin wannan abubuwa. Mu fara. Abokina baka da reko? Akwai reko na san da za a yi bara mu gani. Ga ba mana reko. Abokina na dan waje. Yo gani ne kare ne. Da gani daga dan kore kun kace na dai. Dan kore ko kace na dai. Daga dan kore ko ka je kana bata mu da dan bura uba.